ku ga gashi na rubutun ya koma da Ingilishi sai in tura mishi. Kun gani na rubuta yare na da Hausa amma kuma na mira shi da Ingilishi. To misali idan ina mai uwa na maza da mata barka da raka, barka da ziyartar wannan shafi na mai suna Sacktech TV. To insha Allah kamar dai da muka saba a bidiyon mu ne zamu nuna muku wasu ababe guda biyar masu matukar muhimmanci wanda ya kamata duk wanda ke amfani da manhajar WhatsApp ya sani. Domin kallon wannan ababe ku biyo mu cikin wannan bidiyon daga farkon ta har ƙarshe. Bayani a bidiyon mu ne zamu ga wasu ababe biyar masu muhimmanci wanda ya kamata duk wanda ke amfani da manhajar WhatsApp ya sani. Amma na farko da kuke gani kai tsaye zan shiga kan WhatsApp dina, bayan na shiga za ku ga gashi nan ya nuno mini lambobin da suke kan WhatsApp dina, to zan shiga kan wannan lambar. Bayan na shiga kamar da kuke gani yanzu abu na farko da zan nuna muku shine yanda za ku iya sanya ma lamba security. Ku sani ce wasu lokutan da zama zauga mutane wasu idan suka karbo yayin ku kai tsaye ku ga sun shiga cikin lambobin ku suna gani, to za ku iya sanya ma duk lambar da kuke so security ta yadda ba wanda zai iya shiga sai ku da kuka sanya wannan security. Kai dai za ku rana wannan ɗin girgiyar. Bayan kuce kamar da kuke gani sai ku zo nan ƙarshen ƙasa, bayan kun zo zai ba ku damar ku zaɓi shema kuke so ku sa ko lambobi, to sai ku zaɓi ra'ayinku. Bayan na zaɓi shema kamar da kuke gani zai ba ni damar in zana shemar da nake buƙata. Bayan na zana kuma sai ƙara ba ni damar maimaita ta saboda gudun mantuwa, sai in ƙara maimaita ta. To bayan na maimaita wannan shema da kuke gani kai tsaye yanzu inda zan dawo baya ga lambar nan da na sama ku ɗin da kuke gani, kun gane ta gata nan, to zan danna ta yanzu. Bayan na danna ta kamar da kuke gani kai tsaye za ku ga gashi nan ya nuno mana kwad ya hau, to sai in maimaita wannan kwad ɗin da na sa. Bayan na sanya kamar da kuke gani kai tsaye za ku ga gashi nan ta fita cikin sauki ba tare da matsala ba. Kun ga kenan na sanya ma wannan lambar security babu wanda zai iya shiga sai ni ko kuma wani shan sai mai. Idan kana so kuma ka hudda shi ne za ka danna kan ɗage-ɗagen sai ka zo ƙarshen ƙasa gurin ɗazu sai ka maimaita shi ma da ƙasa. Bayan ka maimaita kai tsaye yanzu kwad ɗin ya fita, yanzu ina zan dawo baya in koma ciki za ku ga gashi nan babu kod. Da fatan dai kun fahimci wannan. Na biyu kuma da zan nuna muku shine yanda za ku iya ɗora hoto a kan sikirin na WhatsApp. Kamar da kuke gani wannan shine sikirin na WhatsApp da nake nufi, wannan hulhulan da kuke gani. To hanyar da za ku bi domin ɗora hoto a kan gurin shine za ku danna kan ɗage-ɗagen wannan. Bayan kun shiga kamar da kuke gani za ku zo wannan gurin. Bayan kun shiga kamar da kuke gani zai nuno muku sai ku danna nan. Bayan kun shiga sai ku shiga nan sai ku zo gurin nan da aka rubuta color. Bayan kun shiga sai ku zo inda aka rubuta background. Sai ku shiga sai ku zo nan ƙarshen ƙasa wajen ina aka rubuta photos. Bayan kun shiga kamar da kuke gani zai kai ku cikin gallery na wayar ku. A nan ne zai ku zaɓi hoton da kuke so ku ɗora akan gurin. Kamar da kuke gani yanzu ya kai kan gallery na wayata, to zan zaɓi wani hoto da nake buƙata in ɗora. Kamar da kuke gani ga wani hoto nan zan shiga cikin shi, misali gashi nan na shiga. To bayan ka shiga kamar da kuke gani zai nuno maka nan sai ka zo can ƙarshen ƙasa, misali yanzu zan nuna muku wurin, sai ka zo nan ƙarshen ƙasa kamar da kuke gani sai ka danna. To in ka danna kamar da kuke gani kai tsaye yanzu hoton ya hau, inda zan dawo baya dawo baya kamar da kuke gani. Bayan na dawo baya kamar da kuke gani yanzu ku ga hoton gashi nan ya hau normal cikin sauki ba tare da wata matsala ba. Za ku ga gashi nan hoton ya hau, kun gani na ɗora hoton na. To za ka iya ɗora hoton komawa ya cikin sauki ba tare da matsala ba. Da fatan dai kun fahimci wannan. Duk da zamu tattauna akan shi ne kusan yace akwai wani ya taba yi mana tambaya akan cewa cewa zai yi magana da mutumin da baya jin yaren shi a WhatsApp. To akwai hanyar da zaka iya bi wajen yin magana da mutumin da baka fahimci yaren shi ba da farko, misali kamar irin mutumin Hindi ne ko Larabci ko na makamancin haka. Ta zaka iya tura mai sako kuma idan ya tura ma kai ma ka maida shi yanda zaka iya fahimta kuma shi ma ka tura mishi ta yanda zai fahimta. To kamar yadda kuke gani hanya ta farko da zaka yi shine kai tsaye zaka danna wajen sako. Bayan ka ce kamar ku yanzu misali zan rubuta ma wannan lambar barka, barka dai abokina kana lafiya. To kamar ku gani yanzu gashi na rubuta da Hausa, barka dai abokina kana lafiya. To sai na tabbatar da cewa shi wannan baya jin Hausa amma yana jin Larabci ko Ingilishi ko Faransi. To a hanyar da zan bi shine zan danna wannan gurin kamar ku gani. Bayan na danna shi zan zabi yaren da yake ji, kun ga yaren ka nan da dama, ga Arab, ga English, ga Faransi da dai sauransu. To misali sai in zaɓi yaren da yake ji sai in danna. Bayan na danna kamar da kuke gani kai tsaye za ku ga gashi na rubutun ya koma da Ingilishi sai in tura mishi. Kun gani na rubuta yare na da Hausa amma kuma na mira shi da Ingilishi. To misali idan kuma shi ne ya turo mini, misali sai ya turo mini da Ingilishi, sai ya turo mini sai nake so in mira shi da yaren da zan fahimta.
So misali a kaddara shine turo mana wannan sakon na sama, misali na tura mashi wannan sai turo mana wannan na sama. To idan yana so in maida shi a ran da nake ji, sai in danna kan rubutun, bayan na danna kamar gudun ta gurgurun dage dagen sai in zo in shiga. Bayan na shiga kamar gurgurun kai tsaye sai in danna wannan gurin. Bayan na shiga wannan gurin kamar gurgurun je nuno mai yararka ga suna, misali shi ya turo mana da Faransi ne, to sai in danna in maida da Ingilishi ko da Arabiya. Kamar gurgurun in na danna da Ingilishi za ku ga kalmar nan da ya turo mana yanzu ga ta koma da English kamar da kuke gani. Kai tsaye kun gani ga lambar nan ta koma da English, ga ta nan kun gani, ga ta nan ta koma da English. To wannan ita ce hanyar da zaka bi wajen yin magana da mutumin da baka jin yaren shi amma yana jin English ko Faransanci ko wani yare haka daban. Kun ga ga hanyar da zaka bi domin tura mai sako da yaren da yake ji, kuma kai idan ya maido ma ga hanyar da zaka bi domin canza ma wannan yaren da ya turo ma, ka canza shi zuwa yaren da zaka fahimta. Sai dai gaskiya babu yaren Hausa amma akwai English, Larabci kamar dai da kuka gani da dai sauransu. Da fatan dai kun fahimci wannan. Muku sirrika na 1, 2 da kuma na 3. To sirrin mu na 4 shine misali yanda zaka iya boye duk wata lamba da kake bukata. Kusan yace dai ne da wancan sirrin na farko da nuna muku amma kusan da bane. Shi yanzu misali zaka danna kan lamba kamar da kuke gani, bayan ka danna zaku ga wannan gurin. Sai ka shiga, sai ka zo yanda aka rubuta wannan gurin kamar da kuke gani, kai tsaye zaka shiga. Bayan ka shiga kamar da kuke gani shi ma zai baka damar ka sanya security sai ka sa. Bayan ka sanya security kamar da kuke gani, to kai tsaye yanzu inda zaka dawo ka bincika cikin lambobi zaka ga wannan lambar babu. Inda zaka same ta shine gurin WhatsApp kamar da kuke gani, zaka danna shi sai ka zo ka maimaita security da ka sa. Bayan ka maimaita zaku ga lambar nan ta hoto, da yake ita kadai ce na sa zaku ga ta nan, ita kadai ce a wannan gurin. To idan kuma kana so ka hudu ta shine kawai zaka danne ta kamar da kuke gani, sai ka danna nan. Bayan ka danna kamar gani zaka zo karshen gasa sai ka danna, sai ka maimaita security nan. Bayan ka maimaita shi kamar da kuke gani zaku ga yanzu inda zan dawo ba, zaku ga yanzu ga ta nan lambar ta dawo. Kun ga kenan ita ma wannan hanya ce wanda zaku bojan boye duk lambar da kuke bukata a WhatsApp ba tare kun yi wani amfani da wani application ba. Muna muku sirri na 1, 2, 3, 4. To na kusan karshe shine yanda zaku iya canza ma WhatsApp din ku yare zuwa yaren Hausa. Kamar da kuke gani kai tsaye zaku danna wannan dage dagen. Bayan ku danna shi ya kawo muku nan kamar da kuke gani, kai tsaye zaku shiga wajen settings. Bayan kun shiga settings kamar da kuke gani zaku zo nan karshen kasa gashi nan wannan gurin zaku danna shi. Bayan kun danna shi kamar da kuke gani a nan zai baku damar ku zabi yararka ga suna, ga yararka nan daban-daban. To akwai yaren Hausa a ciki. Misali gashi nan ina sa zaku ga yaren Hausa nan. To zaku ga gaba ɗaya su wannan WhatsApp dina goma Hausa kun gani gashi nan. Tsari, sirri, kun gani, sanarwa, duka dai gashi nan zaku ga sun koma da Hausa. To wannan su ne ababe guda biyar wanda muka yi bayanin zan mu tattauna a kansu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma kun ilmantu ɗaya daga cikinsu ko dukansu ma baki ɗaya. Sai ku danna mana alamar like. Mun gode. To duka dai nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Sai ku danna mana alamar like, sannan ku yi mana subscribe ga channel ɗinmu domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke tambaya ko kuma ba mu shawara, sai ku mana a comment. Mun gode.